Kayan yara gobe na nake ci. Kayan yara gobe na nake ci. Kaji kalangu na ya canza faɗi yake. Kai ai na ga ma. Me kai wait me haka Allah. To me haka ka kai wait haka ake rayuwa. Kai kaga kudin nan amma ani na gani. Kai kaga kudin nan. Wait. Ka bani mana. Ya za a kai ka amma ai na riga gani. Kaga za ka mun takalmi ko? Wait. Kai. Wait me gida wait. Ya aka. Wait. Kudi na tsinta. Kudi muka tsinta. Ma gida ni fa kudi na fa ni na tsaya mun. Ya riga shi. Shi kudi idan aka tsinta ba rigima ake yi ba. Sai a yi lissafi ta za a raba. To 500 ce. Yanzu 500 ce wannan. Ku fa ku da labari ma ku ne ku yanzu yan masu shaye-shaye sai a jefar da kuɗi ka zo ka ɗauka ka zama doya kana ina ba ku san wannan ba amma kar ku damu wannan abu mai sauƙi ne 500 ce za a ɗauka kai ka dau jikka kai ma a baka jikka 200 kenan ne a baka naira 100 akan menene a'a an yadda shi ya raba faɗa da ba raba kuɗin biyu za a yi ba inna lillahi to mala dauko kuɗin mana Mu gargaɗe mai gina ramin mugunta. Gargaɗe mai gina.